zuwa mun magana ta ɗan kallo ga gamba kuma gina gura ubannan kai yanzu za a yi la haula wala quwwata na nesa na baro kai kallo ga sanar su biyu cikin larura shafin kosi yayi shi ne mai wando ruwan kaki-kakin soja a autan mamma shi ne mai wando ruwan hoda-hoda Allah ka ba mai rabo sa autan mamma ya yi anko da wannan shi da kai shi da ka gani da wannan da ya sa da gashin kai shi ga sanar su biyu cikin larura Allah ka ba mai rabo sa godiya da hajji umara baban Hassan da Hussein la ilaha illallah shaban kosi ne autan mamma kula wannan kai wallahi ana dauki ba dadi Allahu akbar yace ya ga sanar su biyu cikin larura shaban kosi ne autan mamma